ta soyayya, ƙarin hanyoyi wanda za mu ƙara samun kusanci da Allah da sauransu, da kuma addu'o'i da suke mana a matsayinsu na manya, kuma muna jin daɗi muna ganin ci gaba. Allah ya saka musu da alhairi. To kuma duk da haka akwai kuma a sai Malam Ismaila mai diwani, shi ma mukan je yakan yi tafsiri, mukan je shi ma mu ziyarce shi. Daga bayan idan muka ziyarce shi, to kuma daga nan sai mu kamo hanya sai mu dawo gida. To bana ma Allah madaukakin sarki ya azurta mu da wannan ziyara, mun samu zuwa mun ziyarce shi kamar yadda muka saba. Yanzu kam shi Maulana Shehu Ɗahir Bauchi ba shi, sai dai halifansa wasu kuma mun gaggaisa kuma muka yi hadiya, sannan muka yi addu'a ko muka kamo hanya muka taho da shi. Malam Ismaila mai diwani shi ma mun tsaya mun saurari karatunsa har zuwa sallar la'asar. Daga nan da aka gama aka yi sallar la'asar, to kuma shi kenan mahaifinsa sarki ya amsa mana wannan ziyara, kuma ya mana kusanci. Alhairin da ake samu idan an ziyarci bayan Allah, Allah ya tabbatar mana da shi. Allah kuma ya ƙara mana samun dama irin wannan. Mu rika wuce nan ɗin ko mu rika zuwa wasu wuraren don neman albarka. Allah ya ba mu albarkan masu albarka, albarkar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ko mun ce da yawo dukkan ɗan uwa, duk ɗan uwanmu da muke tare da su da shi, mu da magabatan mu duka ce suna isar da ziyarar su gare su, kuma sun gode kuma sun yi addu'o'i. Kake ce bismillahir rahmanir rahim. Innamal nasi'u ziyaratul kubur. Innamal nasi'u ziyaratul kubur. Ma'ana an-nasi'u shine at-ta'khir li hurmati ash-shahr ila akhir kama kanat al-jahiliyyatu taf'alu. Jinkiri akan alfarman wannan wata mai albarka, watan Ramadana, ka jinkirta ka yi sakon kafirci. Dama akwai kafircin, to kuma ya aikata irin wannan ya zama ƙari a cikin kafircin. Allah maɗaukin sarki ya ce ya dillu bihin lazina kafaru, yana ɓatar da waɗanda dama su kafirai ne, kuma yana ƙara ɓatar da su ya halakar da su. yuhillunahu aman, suna sai su haramta ƙarshen watan. Iddata ma haramallah, irin ƙirgan nan ko kuma lissafin da Allah maɗaukin sarki ya haramta. Min ashhurin, na daga watanni, wala yaziduna a ce zuyina lahum su'a a'malihim. Ai mugun aikin su ne ya kawata masu su ci gaba da yin irin wannan. Wazannu hasanan, sai su ganin abu mai kyau ne ma, in sun yi hakan kamar abu mai kyau ne, saboda mummunan aikin su ya kawata masu su rika. Allah kuma ya shirya fala mudillala, ba mai batar da shi kuma. To haka Allah madaukin sarki ya faɗa, wallahu la yahdi al-qawmal kafirin. Lalle Allah madaukin sarki baya shiryar da mutane kafirai. Wa nazala, wannan aya ta sauka ne lamma da a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wa'inda kuka ba da gaskiya, aminu ku ba da gaskiya. Ma lakum idza qila lakum infiru fi sabilillahi. Me yasa ne wai idan aka ce ku fito zuwa ga yaƙi domin ɗaukaka kalmar Allah, ci gaban musulunci, istaqaltum ila al-ardi, sai ku dinga wani nokewa, kuna yanga, kuna takama, kuna motsawa da ƙyar kuna komawa baya, ku fito ku koma na daga ainihin ko koma bayancin da suka samu. Araditun bil hayatid dunya, Allah ya ce to da kuke ta irin wannan abu, an ce ku fito kun ki fitowa, kuna ta nokewa, kuna ta dunkulewa, kuna ta koma, kuna zaunawa. Araditun bil hayatid dunya, shin kun zaɓi rayuwar duniya ne, wala zatiha da jin daɗinta,
min al-akhirati akan lahira, kun yadda kun zaɓi duniya ne akan lahira, jin daɗin duniya akan na lahira. wa ma mata'ul hayatid dunya fa fil Allah madaukin sarki ce illa tanfiru yu'adhibkum adhaban alima wa yastabdil qauman ghayrakum wa la tadurruhu shay'a wallahu ala kulli shay'in qadir illa tansuruhu faqad nasarahu Allah إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم. الله مدوكين سركي يجي gaba da cewa illa tanfiru idan ba ku fito daga gidajen ku kuka zo kuka tayi ma annabi sallallahu alaihi wasallam lil jihad ya ati bihim ya zo da su ya canza ku wala tadurruhu kuma wannan ba zai cuci Allah shay'an da komai ba zai cuci Allah da komai ba dan ya shafe ku yayi wasu ai da ba ku bane da ai a wasu al'ummatai ne wanda sun fi ku karfi sun fi ku girma sun fi ku taurin rai sun fi ku kafircin ma ina sace da su kuma mu aka zo aka kawo masu rauni wanda ba mu kai da su ba a ƙarfi da ƙoƙari da isa da kafircin tsintsar kafircin ta Allah maɗaukin sarki ya shafe su ya kawo mu mun zama makufinsu bitarki basiri saboda sun ƙi taimakon annashe in ƙadir lallai Allah mai iko ne akan kowane abu mai iko ne akan kowane abu. Allah maɗaukin sarki ya ci gaba da cewa illa tansuru idan kuma ku taimaki annabin nan ba annabi Muhammadun nan ba faqad nasarahu Allah to ai Allah ya taimake shi Allah ya taimake shi is hina akrajahu allazina kafaru ku tuna lokacin da kafirai suka fitar da shi min makkata daga makka suka fitar da shi daga makka saniya sunaini yana tare da ɗayan mutum biyu a hannun isnaini ɗayan mutum biyu a wal'akar da na ƙarshen shi ne sai na abubakar ku tuna lokacin da suka kore shi daga garin suka tafi suka hijira tare da sai na abubakar iskuma filgari cikin la ta hazan karkar bakin ciki karkar damu ba za su gamu ba inna Allah ma'ana Allah yana tare da mu